farin ciki na ke ce idaniyata take bidar gani. Mai sallama ki zo in baki sirrukan so karda ki ce da ni baki so na. Kai ne farin ciki na, kai ne idaniyata take bidar gani. Dai sallama ka zo in baka sirrukan so karda ka ce da ni baka so na. Mashi da san ki ya so can zuciya ta kin san tana buƙatar tallafi. Da baibaye na so ya daure ni sahiba ta tamkari lokacin wani zafi. Masoyiya ta ne karki bar ni akan ki ana so a ci mun zarafi. Ke dai na sa cikin gardi na da sarrafe jini na jikina. A gare ke farin wata gora kice da ni masoyin raina. Na tuna ki sayi babar sai na kasa yi kwalla ce take zuba a idona. Ni ba za na bar ki barin sai tsananin wuya domin san ki ya haɗe da jinina. Da wata ki kullum gina cikin ki sai a sama da rana. zuciya na ga kin zama mallaki na san na wuce ayi wani gwalo. Ranar ko cikin mutane ne zan yi girgiza sauti na kiza ya sani na bullo. Da bushen masoyiya shi zan yi wa gargadi ya bari kar ya samu ɗauyan kallo. Komai akan ta